Mubarak. Ki shigo mana dan Allah ki bar mai da kafa baya, inda kin shiga kogin kauna kar ki kilin kaya. Ni matar ka nake shaka shi yasa na tsaya baya. Tun yaushe na kore ta da wani kanta kamar kwarya, nan ko shekara zaki ba za ki ji motsi ba. Yi barcin ki huta ki ma bar wani jin nauyi. Yanzu nan zan sa a sayo miki tsire da ruwan sanyi. Na san kuma birni kun saba miyar kuyi. Har na je na san ka kamar ma na yi mata wai shi da wahala na shiga ban dace masoyi ne ba. Dama farji na ne ba san shi nake yi ba. Muranin daga manya ne amma ni fa bai mun ba. Sai dai in ya zo yanzu ba san me zan faɗa ma ba. Dakan sha kurminki in ya zo za mu sabauta shi. Garma zan ɗora mishi ba za ya ki huɗa ba. Samu biredi ɗaya mai kwari, a haɗa miki jan shayi ya ɗumama yayo kauri, inda za ki yi barcin ki cikin sulhu da munshari. Gaskiya yanda bai kana sani ne annuri, da za mu kasance haka da ba zan yi hawaye ba. Yanzu dai a mazaje ban ga ta makarka harina ba. Dan ma baki zo sanda na saito akuyata ba, ai da zakaru za ki ci ba za ki ci waina ba. Ta in ka fita in ce dai ba za ka ji macen ba. Sai dai in yi aika ne ba zai yiwu in je ba. To ya kofar ta ki buɗewa na ji ta tana tauri, kuma kuwa in ta lalace sai mun mun tari. A yau babu fita gunka ka juyo ka ga alkhairi, sai mai haramar sallah tunda na ga kana sauri. Kunya ta kama ni batun na kiyayo tsauri, ina za a taro yaƙi ba a kai ba ta gobi ba. Wayo Allah na shaɗi na ce wa